da abin duniya ma ya dama zuwa ne in same ki mu yi magana fi sabilillahi. Kin ga yanzu lokaci ne na sanyi. Haka ne. Mu wallahi tallahi na hango wacce nake so. Allahu akbar. Kin san shi aure ba a auren dole. Amma sun samu mutum ya rufa wa kansa asiri, mu rufa wa kanmu asiri, ba wanda ya ji ya gani mi yar gida. Oke, ka rufa kanka asiri dai dan na wani ya rufa yake. Me ya faru to? A'a to ai na tuka cewa mu rufa kan asiri. My love. Allah ya isa. Ban gane Allah ya isa ba. Allah ya isa. Ko bari ki jin fito miki a mutum gaskiya zum. Ni kilishin ina son ki mu rufa kanmu asiri ni a gure. Menene? Zaki ci gaba da business ɗinki. A'a wallahi baka isa. Ba kya so na. Yanzu mai mabusa a tattare da ni an ce gashi baki daidai kiss abin da ya zo da ba ai ni a cikin fim da dan TikTok ban ga wanda zan aura ba hakkai ai mu fito mu ga kan gaskiya kar ta san kar ne wallahi za ki ji dadi na a ni ba wallahi cinki da shanki da sitira komai zan miki me sana'a ka ba sana'a to kaga tun anan ka kwafsa a'a wallahi zan iya rike ki kin san jarin nawa ne da ni producing fa nake kana sai da man power dai da su me wannan duk da binki ajiye wannan personal ne nake sai da magani amma yanzu ni in kina so na wallahi zan turo iyaye na gobe ma ai magana wallahi ba na son ka magana ta gaskiya ke ne ga ce ba kya so ka san hanya na san na kar ta san kar to shi ciki lafiya baka lafiya zaman daya zami ki ji mu bulbugu shekara ɗaya sai ki ji ana a dan media kana gani da ka fito ana bala'i kwanan nan wannan muna mu ai musulmai ne su yancin sai a hankali ai kai da shi kusan halin ku daya dan bariki ne ko shi yana wannan rawar yana ta gwagwale kai ma kake yi kai ma ake ka duka hakan nan kana hakan wannan duk da ban sana'a ce yanzu kina so na ba na son ka baby wallahi jama'a duk wanda ya ce mun dace Allah ya isa a'a dan Allah in mun dace ka danna mun one to in dai kai kana mun one love ka danna mun one I love you diga waje dan Allah dan annabi mu dace ba kuma sa wallahi tallahi in dai kina so na ina son ki wallahi daga kai ko sai na kashe ka ƙarya kike wallahi sai na wallahi daga ran da limami ya shafa fatiha zaki ji kauna ta ƙara ratsa jinin Allah ya kiyaye ina son ki kilishi ina abin so a jikin ka da wannan ya taka wata shedanu ina abin so wannan costume ne ai